ka danna subscribe sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wani sabuwar shirin na Dije Karangiya. A shirin da ya gabata dai mun tsaya ne a daidai inda Duduwa take kai tafi can sakaran banza, ashe dama can son da kake yi wa Dijen na ƙarya ne, tunda har ka karɓi kuɗi a matsayin fansan son da kake yi mata. Bala ya turo baki irin ta sangartattu ya ce, haba Duduwa, yanzu don Allah duk wannan tsiran da nake siyo miki kullum baki gode ba? Yanzu gashi na ci riba biyu, ga mata kuma ga kuɗi. Kin ga na mora. Ni dai wallahi kan ban yi nadama ba, don da dai sake ganin Ladi ya ce in bar masa ita ya biya ni wasu kuɗi sabbar masa dan yi. Ai da arziki a gidan wasu gwara a gidanmu wallahi. Cab aini. Sai jin muryar Ladiyo yayi a bayan shi da ke ƙoƙarin shigowa tana faɗin, ai ni ma wallahi da a ce zai gani ya ce yana so da sai na fi kowa murna, ko da zan huta da tusoshin da kake buga min duk dare. Allah kafin safiya ta waye kayi 20. Bala ya zabura ya ce, don ubanki ba tare da ke muke cin ƙuliƙulin tsiran ba, ko ba ke ma kina tusan ba? Shikenan ni na haƙura, ban yi ƙorafi ba, ke zaki zo ki tona min asiri a gaban Duduwa? To ba za ki sake cin tsiran ba, bakar munafuka. Ladiya ta rike ƙugu tana maka masa harara sama da ƙasa, tana murguda masa baki. Duduwa ta yi suka ko tana kallon su cike da takaici, ta ce, kun dai ji haushi dukanku, amma dan ko da yake kai ne babban mai laifin ba ita ba. Allah ya shirye ka da bakin hali da ka tsiro kanka daga jin ɗimin kuɗi a hannunka, ka rikice saboda zalama. To tsiran ma idan ka sake kawo min sai na ci mutuncin ka, sakaran banza. Tana ƙara faɗan maganar ta ɗauki zaninta ta yafa ta bar musu gidan, tana tafi tana faɗa har ta isa gidan Inna Gambo. Kasancewar ƙawarta ce kud da kuttun ƙuruciya har yanzu da suka manyanta, sai dai faɗanta ya tsaya ne saboda ganin Gambo rungume da atamfa biyu tana murna, bakinta ya ƙirkuwa sai zuba take sai zuba wa Dijen ruwan addu'a take yi. Duduwa ta janyo ƴar kujera ta ƴar zuguno ta zauna tana faɗin, Gambo wannan farin cikin da kike yi, wannan farin cikin da wannan alherin ta ina haka? Gambo ta daga atamfofi sama tana kallon su ido cikin ido, ta ce, daga hannun jikata Dije, sanda sako ne daga gurin mijinta, ya ce a kawo min in saka in ji daɗin yi mata addu'an nasarar zaman lafiya da mijinta. Gambo ta yi shiru sannan ta ce, a lallai dole ki yi farin ciki sosai, to Allah ya haɗa kawunan su kafin nan da shekara mu ga 'yan dugui-dugui suna yawo a tsakar gidan nan naki. Gambo ta yi saurin faɗin, Allahumma amin Duduwa, karɓi goron nan ki ɗan taɓa ki ma ki ji daɗi. Duduwa ta karɓi goron ta kai bakinta ta rumtse, ta ce, lallai wani hanin ga Allah baiwa ne, ya hana Bala ya baiwa ɗin birni, to Allah ya ba su zaman lafiya daga ita har Balan tare da matar shi Ladiyo. Inna Gambo ta ce, amin ya rabbil alamina. Dije kam kwana biyu zuwan ta Yola, Hajiya Mama ta sa Safuwan ya fara yi mata lesson saboda a cewar ta don ta sami ƙarfin zuwa tunkaran makarantar da za a saka ta da kyau. Aiko sai gashi duk da kyarar da yake yi mata, hakan bai hana ta fahimtar karatun da yake koya mata ba. Don wannan karan ma ta ci sa'a, Hausa yake fahimtar da ita, duk wani abin da bata gane ba. Don wani zubin ma Hajiya Mama a gabanta ake karatun saboda cin zalin Dije da yake yi. Duk da a ranta wani lokaci sai ta ƙudurta ramawa, sai kuma ta tuno huɗubar da babban tan yayi mata, sai ta fasa. Sai dai ta yi ta bin shi da harara tana cizon yatsa, saboda kullum cikin dare sai ta yi kukan rashin ganin su. Sai da ta samu Suru da Hajiya su ma suna ina za a saka da ita, komai take bukata tana samu ana yi mata. Abinci ma kala-kala ake baje mata, wanda take so take ci. Fidda kam yanzu tsakaninta da Dije harara ne da murguɗa baki, saboda faɗan da Hajiya ta yi mata sosai akan Dijen. Ta mata gargaɗi mai tsanani akan duk da ta sake ko zungurin Dije ne ko hararanta sai ta saba mata. A yau ma sati ɗaya da zuwan Dije zuwa garin, suna babban falon gidan suna karatu kamar kullum. Safuwan yana koya mata karatu tana gyangyaɗin bacci, don dama can Dijen ba gwanar firan dare ba ce. Jin daɗin baccin take sosai, shi kuma haushi ya ji tunda Hajiya ta hana shi ya buge ta. Tunda Hajiya ta hana shi fita zuwa inda yake so ya je, ya fakaici idan maman, ya janyo mata dogon ya janyo kunnanta cikin mugunta da ƙeta, murda mata kunnuwa. Dije ta kwalla kara tare da dunkulewa tana kuka mai cika da takaicin hana ta baccin da yake yi da muguntar shi kala kala. Hajiya mama ta yi saurin fadin, "Ka kiyaye ni Safwan, me tai maka yanzu kuma?" Safwan ya sosa kanshi cikin sauri yace, "Bacci fa take yi Hajiya mama dan rainin hankali. Gashi kirikiri ta sa an hana ni fita kuma tazo tana yi wa mutane baccin rainin wayo." Hajiya mama ta tashi cikin sauri ta riko hannunta tace, "Tashi mu je ki baccin ki tunda karatun mugunta ne ake yi." Dije ta miƙe tsaye sai ga zobenta da lauyi ya bata ya faɗo ƙasa. Dan ana karatun ne ta cire shi tana wasa da shi. Bayan wucewar su ne miƙe da nufin barin wajen sai gashi ya hango zoben. Cikin ko in kula ya duka ya dauki zoben ya saka aljihun shi ya nufi ɗakin shi. Zuciyar shi cike da tunani irin ina ne Dije ta samu zobe mai kyau haka. Wata zuciyar ta ce mishi maybe Hajiya mama ce ta bata. Sai kuma can ya tuno da zoben ya gani can a garin a hannunta. To waye ya bata? Haka ya tayi wa kanshi tambayoyin da babu mai amsa masa, amma ya ci alwashin sai ya tambaye ta ya ji a ina ta samu zoben dan ya san da sanin cewa tsabgarin su babu mai wayewar da zai iya bata wannan zoben. Haka kawai ya ji zuciyar shi ta kasa natsuwa don wata zuciyar tana saka masa cewa ila Lawi ne ya bata shi. Haka ya kwana cike da takaici da shi kanshi bai san mafarin shi ba. Shi yasa ko da safiya ma ta waye kin fitowa yayi ayi break da shi kamar yadda aka saba kullum. Sau biyu ana turo kiran shi yana faɗin zai zo amma ya ki fitowa. Dole Hajiya mama bayan sun kare tace Dije ta dauki nashi ta je ta kai masa, amma idan ta ga zai dake ta da abin ta katta zauna yi mata duka a banza. Aiko cike da sa'a tana ƙwanƙwasa ɗakin yace a shigo. Ta tura kofar ta shiga tana kokarin ajiyewa ne galla mata harara. Ta ja baya kaɗan cikin tsoro ta ajiye za ta fita yi saurin fiskota da ƙarfi sai ga ta faɗo jikin shi saboda kasancewar langai-langai take kuma babu wani kumarin kirki. Cikin masifa yayi saurin ture ta ta faɗi ƙasa sai ga ta saman kafet tana faɗin wayyo hannuna. Ya wurga mata harara sannan ya fito da zoben yace, "Uban waye ya baki wannan zoben?" Dije ta yi saurin kai kallanta ga zoben ta washe baki ta ce, "La, ina ka ganshi? Tun ɗazu nake neman shi wallahi." Cike da takaicin rashin amsa masa tambayar sa ba ta yi ba. "Ina kika amso shi? Kika saka ko ina kika samu? Kike ko sata kika fara yi a gidan namu ban sani ba." Dije ta zaro ido tace ta dafe bakinta alamun firgici tace, "Sata?" Ya daga mata kai yace, "Sata saboda wannan zoben kaf kauyen ku babu wanda ya isa ya baki kyautar shi." Dije ta mike tsaye cikin fushi ta rike kugu tace, "Kan bala'i me kake nufi da hakan? Ai billahi lazini ba barauniya bace, ka je ka tambayi hajiyan taka idan na taba daukar muku wani abu kaji, kuma wallahi idan har ta rufe ni kace idan har ta rufe ni kace ni ne ban yafe ba." Karabta da saukan mari akan fuskarta ta yi saurin dafa kumatun cike da mamaki ta ce, la ni kamara? Me nayi maka da zaka mare ni?" Safwan yana wani muzurai ya taso mata a harzike ya ce, "An mare ki ke din diyar waye da ba za a mare ki ba? Wallahi idan baki faɗa min inda kika samo zoben nan ba dukan tsiya zan miki karamar mara kunya. Ko an faɗa miki ke wata tsiya ce da har za a ji shayin saki da har da a ji shayin ki ko kikwar jini a jikin mutum. Nan jibge ki ne abuna a banza, kwaɗayin banza kawai dan masifan irin bakin ƙauyen naku a ce wai mijin da zai aure ki a siye shi da kuɗi dan bala'i kuma ya amince. To ki sani ni ba wai dan ina son ki na aure ki ba, kar ki zargi hakan ki zo wa mutane da renin hankali. Zaki faɗa ko ba zaki faɗa ba sai in kakkarya ki a gunnan yanzun nan." Dije ta kawo iya wuya saboda baƙaƙen maganganun da yake faɗa mata da yake jifarta da su. Cikin fushi ta nuna shi da yatsa ta ce, "Ka daina gangancin sukar garinmu dan ni ma ba son ka nake yi ba. Tun farko da malam Lawi kike neman aure na, da shi na aura da na fi kowa cikin farin ciki sau dubu da wannan cin zalin da kake yi mani a cikin gidanku. Zobe kuma mai sona tsakani da Allah ya bani wanda nake hango da a ce shine tsaye a gaba na yanzu da ba zai taba yin mini gori ba. Kai ma din ka je kai da Allah dan ban yafe maka kazafin satan da kai min ba." Tana ƙara magana ta zo za ta fita saboda kukan da ya zo mata. Safwan ya riko hannunta da sauri ya dawo da ita gaban shi, ido cikin ido suka kalli juna. Ya zare idanuwan sa farare tare da faɗar uban waye ya baki zoben na ce ko ba za ki faɗa ba. Dije ta fiske hannunta cikin fushi da ya fito karara a idanta ta ce masoyina na gaskiya abokin Malam Lawi shine ya bani, idan kuma kana tantama ne ka je ka tambaye shi ka ji, kuma wallahi idan har baka bani abuna ba akan shi zaka janyo in maka abin da kafgarin nan sai an tsine mani. Tana ƙara maganar ta fice tana wani irin kuka gwanin ban tausayi saboda ba karamin zafi ta ji akan kasafin satar da yayi mata ba. Uwa uba ga cin zarafin mutanen ƙauyen su da yayi. Safwan kan ba shiri ya dafa kai saboda abin da ya ji ta faɗa akan zoben da wanda ya ba ta, shi yasa ya ji duniyar tana juya masa. Yayi shiru na dan wani lokaci sannan ya furzar da iska a bakin shi yace ya fuskar da iska yana cikin nazarin abin ne sai ga Hajiya Mama ta zo tana rufe shi da faɗa kamar za ta dake shi ba tare ma da ta jira ba, ba tare da ta ji ba a sun maganar ba. Ta ce ba ta zoben dole babu yanda ya iya fitowa aljihun ya miƙa mata, sai dai kam damuwar da yake ciki ta janyo bai ce kanzil ba kasancewar yanayin da yake bare har yayi yunkurin kare kanshi har ta yi faɗanta ta gama ta fita bai ce da ita komai ba. Cikin tsananin fushi ya ce dole ne ma in tattara inawa in bar mata gidan don wallahi ba zan zauna takaicin black cat ya janyo mun faɗa tsakanina da iyayena ba. Ina ba zai yiwu ba wallahi, zan bar miki ita Hajiya tunda kin fi son ta da ni. A gurguje shirya ya fice a gidan yana ta cuku-cukun barin garin zuwa makarantar da yake son yin applying zuwa USA. Sai ko gashi cikin nasara ya haɗa komai ya dace, sati biyu a tsakani ya dage ya bar sati biyu nan da sati biyu zai bar ƙasar. Daga Dije har Suri sun ji daɗin tafiyan tashi saboda takura su da yake yi kullum, amma yanzu ne za su saka su wala yanda suke so. Dije ma ita ma Hajiya Mama da kanta ɗauke ta kai ta wata boarding school ta kuɗi da take cikin babban garin Yola. Cikin nasara aka yi mata interview, aka yi nasarar samun abin da ake so ba laifi aka ajiye ta JSS1 da nufin idan ta shiga JS2 idan an auna ƙwaƙwalwanta sai a yi mata jumping zuwa JS3 ta zana JSCE. Dije ta sha kukan rabuwa da Hajiya Mama saboda ɗan zaman da suka yi ta gano cewa ba ƙaramin kirki take da shi ba. Kuma tana son ta sosai don komai ake bukata na makaranta sai da ta siya mata har da ɗan kayan da ba su da wani mahimmanci a makarantar da wanda ita kanta Didan bata san su ba bare amfanin su. Sannan Hajiya Mama da kanta sanarwa principal din makarantar cewa Dije matar aure ce kada a dake ta kamar yadda ake yi wa sauran ɗalibai. Duk da Didan ta ji haushin kiranta da matan auren da aka yi saboda gargaɗin da Safwan ya yi mata kafin ya tafi akan cewa ko da wasa ta faɗa ma wani cewa shine mijinta sai ya fasa mata baki. Cikin sati Dije ta fahimci kan makarantar saboda wata yarinya da wata prefect ta haɗa ta da ita mai suna Hannatu. Hannatu diyar masu kuɗin gaske ce, gata da son mutane sosai, faran-faran take da mutane. Tun a gida babu ruwanta da kyaman mutane. Wai don a saninta ita 'yar masu kuɗi ne. Haɗuwanta da Dije ya sa ta jin daɗi sosai, shi yasa ta dinga fahimtar da ita duk wani abin da bata sani ba. Cikin ƙanƙanin lokaci shakuwa ta shiga tsakanin saboda bala'in kirkin da Hannatu take da shi. Cikin wata ɗaya da zuwan Dije makaranta da yawan mutane sun fara saninta saboda halin nata da a ko'ina baya ɓoyuwa. Don kuwa wata rana tana zaune kan barandan hostel ɗinsu ta ga wata house captain ɗinsu ta saka wata yarinya kneel down tana ta dukanta, kuma gashi ta ita yarinyar har ta fi captain ɗin tsawo da girma. Saboda jin haushin zaunen da ta yi ana ta dukanta tana ihu ya sa Dije nufan wurinsu ta tsaya cike da fushi ta fuske bulalan a hannun captain din ta zuba wa yarinyar bulalan ɗaya iya karfinta ta ce kin ga yanda na yi maki ko to haka nake so ki karbi bulalan nan ke ma ki rama ko in haɗa maki jini da majina. Yanzu ba captain din ba har da ita kanta yarinyar da sauran mutanen da ke wajen sai da suka zaro ido saboda mamakin karfin halin Dije a matsayinta na jiniyo a house din. Ganin yarinyar ta ƙi karɓa cike da tashin hankali da tausayi Dije ya sa ta rufe bakinta alamun firgici. Kaftin ɗin ta riƙe ƙugu tana ƙarewa Dije kallo sama da ƙasa. Ashe ko yau zan ci ubanki, matar aure a makarantar nan, sai na ga uban da ya ɗaure miki gindin da zaki tunkare ni da wannan rashin mutuncin gangancin. Ta yi wata arniyan dariya ta fisga bulalan. Mai sauraro, a nan da mu dasa aya, sai a wani shirin idan Allah ya kai.